Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Rahama Sadau ki zauna. Ba zan zauna. Ni kike gaya wa haka? Ni kam. Sarki Alinuhu ko za ka rama mata ne? To daga yau ba kai ne sarki a Kannywood ba. Ina son gaya mana kake aika. Bosho za ka iya riƙe Kannywood? Dama kai na fuskanci ba so kake da ganna. Musa mai sana'a za ka iya? To yaushe kake so in baka sarauta? Ko yau ko gobe. Na baka, daga yau kai ne sarki a Kannywood. Ai saka da alheri, nagode. Wallahi sakamakon nan da aka faɗa ƙarya ne. Ni za ka nuna iskanci ina dan taka. Ni. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.